So jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan bidiyon a daidai wannan lokacin. So a wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi wato ma'ana yanda za ku yi list ɗin duk wasu wani website da za ka samu URL ɗin shi, wato ma'ana idan kana so ka gano URL nawa a jikin website, ma'ana link ko kana neman link haka, so yanda za ka gano shi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za ka nemo shi shaf. So idan ma kana da yunkurin yin wani abin, za ka yi ƙoƙarin yi da a cikin wannan bidiyon da zan nuna muku. So amma idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar qararrawa, hakan yasa mu tabbatar cewa lallai kana tare da mu. Okay, so mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So da fari abin da za mu fara yi a ciki, za mu fara shiga browser mu kamar haka. So idan muka shiga browser mu za ta buɗe mana. Okay, so bari mu jira ta buɗe mana. Okay, so ga nan ta buɗe mana. Abinda za ka fara yi da farko, za ka fara zuwa wurin ɗan tab ɗin nan. So idan ka zo nan ko kuma ka zo nan, so duk ciki daidai inda ka zo. So abinda za ka fara yi a nan ciki shine za ka fara rubuta wato x site. Okay, site. Okay, x site. Bayan ka rubuta wannan sai ka rubuta map haka, x site map. Okay, so ka rubuta .com kawai. Okay, so bayan ka rubuta kamar haka za ka danna searching. Bayan ta gama yanzu za ta yi searching din website din haka kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan ya bude maka kamar haka, za ka ga kawo maka gurare da dama. So ga yana nuna maka irin yadda abubuwan shi suke da yanda yake. Okay, so yanzu me ya kamata mu yi? Za mu je mu nemo website din mu haka. So mu nemo kowane website ne. So bari mu nemo kamar Hausa Tech Blogspot. Na website din ban jin na first da URL a cikin shi sosai. Okay, so amma dai bari mu jaraba. Okay, so bari mu ɗauko shi yanzu kamar haka, ya mi copy. So da ka zo ne kai pasting din shi link din kamar a haka sama. So da ka yi pasting din link din a haka, abin da aka fara yi a farko kawai za ka yi wannan generate XML sitemap. Kawai da ka yi generating, zai kawo maka duk wasu details da suka danganci ko website din. So ga wannan da yake ban sa wani URL a cikin shi ba, masu wannan sai aka ce URL bad URL. Okay, so abinda za mu yi yanzu a ciki, bari mu je mu nemi wani website din kamar haka. Okay, bari mu yi canceling din wannan. Okay, bari mu je mu yi. Okay, so yanzu bari mu gani kamar bi mu searching wordpress.com haka. WordPress. Okay, WordPress. Okay, so kamar wannan website din haka. Ina website din ma yake wordpress.com. Okay, kai bari dai mu gani wannan ma yau mu nemo ban tunanin wannan na da shi. So amma bari mu facing din shi kamar yadda kuke gani haka. So bari mu sako ƙasa sai mu generating. So a daidai wannan lokacin idan har akwai ga can yana searching, so zai bayyana mana shi. Idan kuma network idan ne ka a ci shi ke da matsalar nan. Haka ne connection. To fahimta. Bari mu connecting din wannan. Okay, kai wai ne scientist security. Kai no, ba zan riga yin sign din ba, cancel shi. Ana yi connected. Abin da zan yi, bari in dakatar da VPN din. Wannan VPN din. Okay. Network ya dauke gaba ɗaya. Okay, so sai mun jira yi connecting din network din, saboda ba da shi da nake using ba. Bari mu gani, mai refreshing na sai yanzu zai dawo. So wa aka yi ne, ko mun yi refreshing din wannan din gaba ɗayan ta ma.
WordPress. Wato WordPress. Nan gaba zan nuna muku da yanda za ku clone ɗin website haka. Duk ina wun kamar wannan WordPress ɗin da kuke gani, za mu iya ɗauko komi nashi mu yi pasting ɗin shi zuwa website ɗinmu. Kuma idan mun yi pasting ɗin shi directly, mu ɗan sassauya wasu abubuwan a ciki ta yanda mu ma za mu riƙa da wani website yanda za ka riƙa samun kuɗi sharp. So ba ta hanyar sai ka iya wasu HTML, CSS ba, sannan za ka bi domin ka website kwalliya da su C++ ɗin na wa'annan abubuwan duk da za ka bi ka sassaita website ɗinka da su. Duk wannan ba ka bi ba. Za mu yi amfani da wannan ta yanda directly duk wa'annan abubuwan da yayi irin su header ɗin nan da su irin footer ɗin nan na can duk za su zo saiti normal. So dan kuka lura nan za ku ga yanayin abin ɗin na gaba ɗaya design ɗin nashi za ku ga yanda yake. Okay, so duk za mu nuna muku yanda duk wa'annan abubuwan suke insha Allah. So amma dai wannan website ɗin ban sani ba ya tsaya ni ko bari haka, pasting link, copy paste. Okay, so ga na buɗe. To yanzu wannan website za mu yi searching muka ce bari mu gani pasting. So kuma yana wucen matsala na samu a baya ne, bari mu gani. Wato na gaji da yawa. Gane ya gama generating din su, ya ce yana searching. Okay, suka ce please allow a few seconds, your site will be created. Okay, bari mu gani. To wannan ya tara da yawa. WordPress muka je ɗin gurungum. Change frequency. Ina haka yake duk ba mun canza komai. Bari mu ɗan jiran shi dai complete mu gani yanda zai mana. So kuma muku wani bidiyon yanzu bayan wannan. Muga ina tunanin bari muku bidiyon wannan yanda ake gano sabuwar website gaba ɗayanta, da kuma yanda ake gano ainihin IP address na website. So ya dai na ganin sun tsayar da mu ne, ko mu canza website. Bari mu yi amfani da wancan. Bari in gana ko zai koma yi wannan. Na ga sun raina mun aure ne ma. Sharp yake yi wallahi, sai dai yanzu din ne network ya tsaya kwata shine za a kwata bayron. Zan me yasa internet connection din na ya slow yanzu. So ya dai ba hobiya zan ba, na hunka wani paper yan bala'i. Generating. To kun gani ga na ya kawo ni abinda link din da ya founding, kun gan shi wannan ya gano. To a haka zaka gano wasu link din abubuwan da dama. So nan zaka iya bi ma a cikin nan ka yi satar fasaha ta wani website ɗin. Ba ni ba. So za su kawo maka wani abu wanda ya danganci website ɗinka, ga yanan link ɗin da suka samu. Sannan last month ga yanan duk abubuwan da ka amfani da su da ya lokacin da ka ɗora, in sun gano link ɗaya. So yanzu idan ina neman wani link ɗin kamar na WordPress ɗin nan, so ban dai sani ba ko zai tsayar da ni ko kuma ba zai tsayar da ni ba wallahi. Amma bari mu gani. Pasting. Ya mai generating ƙasa. Okay,
bari mu gani. Shi irin wannan president zai dan dau lokaci ne na wannan abu saboda yana creating your site. Please wait. Ga ne ya gama creating duk wasu abubuwa. Kun dai ga yanda ake yanda yake, in kuka je ku yi da kanku. Duka anan zamu dakata da ku sai da mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. So amma nan kana neman wani link a website ya bace ma, ko kuma kana neman kai copy din wani kamar yaren link zaka tura ma wani, so zaka iya zuwa ta nan ka dauke shi kai copy sai zuwa ka tura ma wanda zaka tura ma. Okay, so duka anan zamu dakata da ku sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Okay, mun gode.